na rantse da girman Allah ne ayo fa ba zaman lafiya ne ya kawo ni TikTok ba dan me cin tsinin gindin uwar mutane waɗanda suke da followers da yawa celebrity din mu na Najeriya dan tsinin gindin uwar sa ba za su fito sai ma an zo ana hada su da Allah da Annabi ni ina ganin baikon ma waɗanda suke fitowa wai suna cewa wai dan Allah wai waɗanda suke da followers wai su fito wai su dinga wayar fasin ko kuma su dinga yin magana akan wannan kidnapping da aka yi wa yara 25 mata yara kanana how wasted dan tsinin gindin uwar mutane ma sai an hada su da Allah da Annabi to dan me cin uwar ku ga ku fito ku yi in abu ne wanda bai taka karya karya ba na wani yayi wani kuskure bisa mistake guda daya mutane sun iya daukowa su kafe su dinga magana akai dan su samu followers to dan me cin uwar ku ga abin da ya dace ku dauko yanzu ku yi magana akai na rantse da girman Allah kada Allah ya sa ku dauko ku yi dan me cin uwar ku wani ya kuskure ku ƙara zuwa ku kafe kuna magana akan sa dan ku samu followers ga abin da ya dace mun zauna an maida mu tamkar wasu bayi talaka ina zai sa kansa gwamnati bata zo ta kula da talakan da take mulka ba sannan ta bar shi saka tamkar wani mangwaron bakin titi wanda kare da doki za su zo su dauka su wuce ba tare da doka ko wani abin nan ba to dan tsinin gindin uwar celebrity duk wani dan arewa dan me cin uwarsa kai ya fito ya magana akan wannan abin kar ya fito ya magana akan wannan abin zabe ya zo dan tsinin gindin uwar mutum wani ya fito ya zo ya ce a zabi wani dan me cin uwarsa dan kutumar uba duk mutum ya dora postin sama da mutum miliyan 1 su kalla ko sama da mutum 500 su mai lakin amma dan me cin uwarsa abu ya same mu ya samu ɗan uwanmu ba za mu fito mu magana ba sai kun fito kuna lallaba mutane to dan tsinin gindin uwar mutum kar ya fito yayi dan kutuma bara uba bamu san ciwon kanmu ba an maida talaka banza a wofi kawai sai zabe ya zo a watsa mana kuɗi bamu san ciwon kanmu ba an zo ana bin mu har gida ana sace mu gwamnati bata bamu ilimi ba bata bamu abinci ba bata kula da lafiyar mu ba bata kula da komai nan ba sannan kuma